danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu da sanar da kai ranar mu da sabon shi. alfahari inda kayan wanda ka zo karge na shi kuma azu yana zafi kasa su cikin dauka mata na gida da maza ta yi nasa abinci su kan girka zaman haɗuri shi ke sawa a ji daɗin tarayya sirin ta zuwa a cikin jika za ka ji amfanin banka jiki magayi daɗi da nan in ka iya bakinka da alƙalami ya fage da rubutun boko sai maka kome na zama ga makila ni ba na yin jahiliya hali da gaba ai ba a bambance sarakan fuska buku da gaya yanzu zan yi shi don wani in taka domin manya domin so sarki waza ana ƙara basira da shekaru irin na dabino waza a sarki idan ka gan shi kamar ka ga nura idan ka gan shi kamar ka ga nura yan biyuwa Ina masoya nura yan biyuwa idan ka ga shamsu kamar ka ga nura ne wanda haka yake gaskiya ne ga shi muna tare da shi yana tana rana ta ƙarshen ranar da ta ziyara gona ta sallama ina cikin aiki na ta da ne mutuwa tana so ta bibiyan kan gauna amma ka san ko da zanar ta san gaban daina wannan gaskiya ne ku dinga sauraron murya za ku tunanin nuna ne da kanshi imanu gani duniya ta yi mini zafi rashin ki da yin kuma gawa kin ce da ni rayuwa ke kuma bai da ni ke kai tsarawa yau ga shigin yana duniyar shafin da nasu alala kenan sarki idan ka ga shamsu kamar ka ga nura ne idan ka ga shamsu kamar nura ka gani wannan gaskiya ne gudun wace sa ne na bar da soyayya ta ki haƙuri bai suna kuskure ba zan sake ba zai sake da kuskure ne a soyayya sai aka ji na wani gari mai sauraro ka saurara su kira su alamu tabuwa ne ya ka duba ba abin zaba shamsu din nasu alala kenan wanda kai Allah ka ne mai juya zamani shamsu alala dan nasu mai warwa karkaka bani ya riga da ya bashi sai da ya tushe mai wani irin sai nuna ya nuna zamani wanda mutum cikin
tsaftace niyya domin amina ba su ne suka bani tarbiyya su tuni mai lamba Shamsuddin Nasir Alani Ubangiji Allah ya ƙara girma da basira da kuma shekaru masu yawan gaske. Na gode. Akwai manya-manyan actors a wannan guri muna tare da su kuma za su gabatar da tashi da ba da ba da lokaci ba. Shamsuddin Nasir Alani na nuna yan inuwa kira. Ka saurari muryar da ta nuna babu bambanci. Shamsuddin Nasir Alani kenan. Masalar farko da ta kare sai ta biyu wata na afirka. Allah sarki. Kai sun ka kyare ni waɗanda haufayin waga. Allah sarki. Da sun ka yanke da ni suka ce na zama ɗan iska. Allah sarki. Wanda mutum da baiwarsa ta ba zan yi na yi musanya ba. Sai haƙurin Shamsu maƙiya kuma adika da abinsu nisa. Allah sarki. Bayan da tsallake wannan sekunda na je fagen murya yansu su ce da ni nura ta yaya zan yi jayayya Allah sarki. da na kai da yan kore zaton da ake na kwaikwaya Kana ji ba? ba za su gane batun Wasu da ya nuna kuna ji da yake bayani a ba. Idan ya waƙa ta sai a ce dole ne jama'a kuna ji ba. To ai ba bambanci. Wannan gaskiya ne. cikin harka ka ne karfa aka sani Allah sarki. ke ta ne duka shan sana da gwarai suna nuni zambanta da hakan ba kai ka nufa ba zan butulce ba. Allah sarki. Godiya nake da Allah ta fi Shamsuddin Nasir Alani. Ga shi mun gama mun kasance da shi a daidai wannan lokaci. Kana ji gaskiya fa ka burge sosai fa. Shamsuddin Nasir Alani godiya nake Allah ya saka da alkhairi. muna da fitila latin ta bala'i